A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da manyan jami'an gidan yari kan zargin rashawa. A kuma labaran za ku ji cewa kotu ta yanke wa wasu ɓarayi da suka fasa banki a Kwara hukuncin kisa. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa shugaban Falasɗinawa ya roƙi ƙasashen duniya su dakatar da yaƙin Gaza. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 27 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta dakatar da wasu manyan jami'an kula da gidajen yarin ƙasar nan kan zargin karɓar rashawa daga hannun Idris Okeneye da aka fi sani da Bobrisky. Wani mai amfani da kafar sada zumunta mai suna Matheus Osi da aka fi sani da Vandaman cikin wani zargi da ya a wani bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Ya yi zargin cewa wasu jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da karɓar cin hanci da rashawa a ƙasar nan ta karɓi kimanin naira miliyan 15 daga hannun Bobrisky domin jingine shari'ar da ake yi masa da ta shafi likin kuɗi a wajen biki, inda kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6. Mai amfani da shafin ya kuma yi zargin cewa Bobrisky ya biya wasu miliyoyin kuɗi ga wasu jami'an kula da gidajen yarin domin ya zaɓi wurin da zai zauna a lokacin da yake zaman gidan yarin. Tuni dai Bobrisky ya musanta zarge-zargen, yayin da hukumar EFCC da hukumar kula da gidajen yari ta ƙasar nan suka ƙaddamar da bincike kan zarge-zargen. To sai dai cikin wata sanarwa da hukumar gudanar kula da hukumomin gidan yari ta fitar ranar Alhamis ta sanar da dakatar da wasu manyan jami'an gidan yarin bisa zargen. Sanarwar wanda sakataren hukumar Jafaru Ahmad ya sanya wa hannu ta ce an dakatar da jami'an ne domin bayar da damar faɗaɗa bincike kan zarge-zargen da ake musu tare da alƙawarinta bayyana wa duniya sakamakon binciken. Hukumar jin daɗin alhazan jihar Legas ta buƙaci maniyyata a jihar da su fara ajiye naira miliyan 8.5 domin hajjin shekarar 2025. Hukumar ta buƙaci dukkan maniyyatan da suke da niyyar zuwa hajji na baɗi su cire fom ɗin fara biyan kuɗin daga shafinta na intanet. Babban sakataren hukumar Mr. Saheed Olubede ne ya bayyana haka a wata sanarwa da kakakin hukumar Mr. Tofi Lawan ya fitar a ranar Laraba. A cewar Olubede, kuɗin fom ɗin naira 20,000 ne, sannan maniyyata za su fara ajiye naira miliyan 8.500 kafin hukumar hajji ta ƙasa wato NAHCON ta ayyana asalin kuɗin kujerar hajjin. Har yanzu dai ana tsimayen kuɗin kujerar hajjin na baɗi a daidai lokacin da jihohi suka fara bayyana kuɗin ajiyar da za a fara biya, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Gwamnatin jihar Kano ta samu bashin naira biliyan 177.4 daga hukumar ci gaban Faransa wato French Development Agency domin samar da ruwan sha a jihar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ruwa na jihar Alhaji Ali Haruna Makoda ya wakilta, ne ya bayyana haka a wani taron ƙarawa juna sani na kwana 2 da aka yi a Kano domin bibiya da tsara aikace-aikace, wanda ya samu halartar wakilai daga jihohin Plateau da Enugu da Ondo, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Ya ce aikin na samar da ruwan sha yana cikin shirin inganta samar da ruwan sha na ƙasa, wanda ya samu sahalewar ma'aikatar albarkatun ruwa ta ƙasar nan. Gwamnatin ta ce an samu tsaiko ne wajen fara aikin tun lokacin da aka samu bashin saboda ɓarkewar annobar COVID-19 da wasu ƙalubalen da suka biyo baya, amma yanzu an shirya domin ci gaba da aikin, wanda gwamnati ta ce za a gama cikin shekara 2. Mai shari'a Halima Salman ta babbar kotun jihar Kwara da ke Ilorin ta yanke wa wasu mutum 5 da ake zargi da fasa bankin Offa hukuncin kisa ta hanyar rataya. A ranar 5 ga watan Afrilun shekarar 2018 ne 'yan fashi suka kai hari bankin a yankin ƙaramar hukumar Offa, inda suka kashe mutum 32 ciki har da 'yan sanda 9. Kotun ta sa mutanen da laifin fashi da makami da kisan mutanen da basu ji ba basu gani ba, ciki har da jami'an 'yan sanda a lokacin mummunan harin. Da farko an yanke hukuncin ranar 2 ga watan Agusta domin yanke waɗannan mutanen da suka yi wannan aika-aikar hukuncin, amma sai aka jinkirta shi sakamakon zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a faɗin ƙasar nan. Daga ƙetare, shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi kira ga ƙasashen duniya su dakatar da yaƙin Gaza. A wani jawabi da ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Washington na Amurka, Mr. Abbas ya roƙi ƙasashen duniya da su daina aika makamai zuwa Isra'ila. Ya kuma bayyana cewa a ra'ayinsa hukumar Falasɗinawa wanda yake jagoranta ita ya kamata ta yi iko da Gaza da iyakokinta bayan kawo ƙarshen yaƙin. A Gaza, rundunar tsaron farar hula ta Hamas ta ce akalla mutane 15 ne suka mutu a wani harin da Isra'ila ta kai wata makaranta da Falasɗinawa suka mayar mafaka a arewacin yankin. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin cibiyar kwamandojin Hamas. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, ma kafin yin salama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da manyan jami'an gidan yari kan zargin rashawa. A kuma labaran kun ji cewa kotu ta yanke wa wasu ɓarayi da suka fasa banki a Kwara hukuncin kisa. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugaban Falasɗinawa ya roƙi ƙasashen duniya su dakatar da yaƙin Gaza. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shiryen rahotanni da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.